Alhaji yana nan yana lugugu ta durin Balaraba a hannunsa har zuwa lokacin da Balaraba ta dauke numfashi, amma kuma alhajinta ya fara hankada a Balaraba yana dodon durin nan kamar da yanda ya saba mata, amma kuma kashi Balaraba ta fara nishadi har ta kusan ta kawo kuma ga buran shi ta yi katotuwa. Haka dai Alhaji ya sake sake buran nan bayan ya gama zagwalgwala mata durin nan da hannun shi yana taimata wasa da shi, kuma sannan ya sha nono iya son ran shi yanda kasan jinjiri kafin ki ce me wannan. Alhaji ya fito da wannan kato buran tashi ya fara dannawa Balaraba yana nan farfashi a cikin durinta. A ranar ya ji daɗi sosai kasancewar bai taɓa jin duri mai irin na Balaraba ba. A zahirin gaskiya Alhaji yana son Balaraba saboda gabaki ɗaya tana ba shi ni'ima, sannan kuma tana sa shi nishaɗi. Nan da nan Alhaji ya fara sake ba Balaraba duri a cikin buranta, ya fara sake mata bura a cikin durinta. Ya yi matuƙar ƙololuwa wajen nishaɗi da iyawa, abin da ba a cewa komai idan ka gani. Domin kuwa Alhaji yana farawa yanzu ya fara ɗanɗana mata wani irin daɗi. Balaraba kuwa tun tana irin kukan nan mai gamsarwa mai nishaɗi har ta dawo ta yi shiru, ba ta ƙara yin wata magana makamancin haka ba. Har ta dawo kawai tana sauraron yanda Alhaji yake sake kai mata a cikin sauri da gaggawa ba wai a hankali ba. Yunƙurin nan da za ta yi kawai sai ta ji Alhaji ya ƙanƙame ta yana ihu yana faɗin ce mata I love you Balaraba, ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Nan da nan Alhaji ya release ya koma jikinta ya kwanta. Balaraba kuwa ta kalle shi ta ce masa wasa sabon kirki, ni ɗin zan yi release lokacin da ka fara tsotson min dore na. Ruwa ya kawo ina buƙatar in fitar da shi amma hana ni kai in fitar sakamakon kai baka gamsu ba, lallai kar in gaji, don haka ka huta ka sake iya ƙoƙarinka ka san yanda za ka yi duri na ya yi ruwa. Ya murmushi ya kalle ta ya ce mata wannan ba komai ba ne kuma ba wata damuwa ba ce, idan har kin amince da yin hakan insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙari na domin in ga na kawo miki da ruwa. Canjin kaɗan Alhaji bayan ya fara hutawa Balaraba ta tashe shi ta ce aiki fa ya zo gare ka. Nan da nan Alhaji ya miƙe ya sake fito da buran shi a cikin durin Balaraba ya fara tsotsar mata durin nan don tana nan farfashi tana ihu. Ta umarce shi da ya dinga tsotsan durin ya sa mata ɗan yatsa ta ƙasan durinta wajen abin da ake kira bele. Ina fatan dai ma'aurata sun gane abin da nake nufi. Idan har ka san abin da ake kira bele to ka dinga dannawa matarka ƙasan shi, belen kuma ya kasance kuma yana bakinka, ko in ce maka dumbaru ya kasance yana bakinka kana tsotsan shi. Ina fatan kowace mace da ta san kanta ta san me nake nufi da wannan belen. Haka kuma da ɗa namiji mai sha'awar ya biya wa matar shi buƙatunta shi ma na tabbata ya san da wannan belin. Ku biyo ni ku ci gaba da bibiya ta a wani tasha ta mu ta babban goro domin jin yanda Balaraba ta yi release da kuma romance ɗin da suka ruɗe. Har ila yau Dr. Hajiya Zainab zai harka likitan mata da maza. Ku ci gaba da subscribing a cikin wannan tasha mai suna Babban Goro TV.